hankali hankali Abdurrahman, hankali Zugal, hankali Garba Ado gaba da ya tasowa. Subhanallahi wallahi Abdurrahman Zugal kai hankali da Garba Ado gaba ba karamin dan kokowa bane. Wallahi kai hankali dan yaron nan lokaci na dan kwanta mai. Garba Ado gaba ba karamin dan kokowa bane. Ana cikin birnin Maradi, a cikin ƙasa ma gaba ɗaya ta san da shiya. Wallahi kokowa ta Maradi yara suna nuna dai kokowa za su yi ta gaban kowa tsakaninsu da Allah. Ba ka zakuwa ka ce 'yan jiha guda ne saboda irin kokowar da ake yi. To sauran jihohi su koyi da suwa in an gaga suna yi tsakani da Allah, kowa dole na hasa abi ne a gayyace su. Amma kokowa a zo wasu da tatsa wasu da ruban kahoni ina abu bai. Hau Garba Ado gawaro dai gashi nan ga hannuwa suke ana mirɗayya hannuwa. Zugal yana son ya mirɗe Garba Ado gawaro, kuma shi kuma Garba Ado gawaro ƙarfin shi ya kai. Wallahi kai hankali Zugal, hankali Zugal, hankali da Garba, hankali ga aiki shi lalace ma. Aiki za a lalace a ga hina an yi tsayin kago, an yi tsayin kago. Subhanallah. Tau hankali to an rike Garba ya gaza kubca, aiki za a lalace. Inna lillahi, ashe Zugal ba na kwarai na ba. Tau hankali ba kama hannu a bankara.